tafiyar gari da zafin rana ba. Ku daina duban girman marage ba zai yi wanki karfi ba. Mu je kada idamarwa dan ba kai ya karkon kifi ba. Sadaukin maza bajaman zaki Josi za ake kiran ka Muhammad. Sidi bage sarkin lafiya ba dai mutun shi ma komai ba. To kyala karnuka sai haushi yanda rabbi ya so za ai. Rai da lafiya daga Allah wa zai hana ka kai numfashi. Wanda bai zaton za kai da yau gashi shekara har Muhammad Sidi bage sarkin lafiya mai duban daraja. Farko Allah ubangijin rana da dare na ambata. Duk da cewa kai ka ba mu komai nema ka ce muhimmata. Allah ba dan isar mu ba dan darajar da Ahmadu ka da sarkin nan na lafiya. To don mai sanya ga bayan ka sai ta Allah ta yi. Ba mutum ba alajan ba. Wanda ke shirin ya ga bayan ka sai dai mu bi ka kai mai sallah. Sarki ka sallace shi lada a baka karshen iko. Sarki uban mu gatan mu ga dogaran mu karfin mu. Allah ya baka wannan iko ba ni na baka shi ba. Warabi ya amince a cikin bayi a bashi bayi. Sarki ne dai ya uban dubu alaka da tsare. Ana goya bai san nisan tafiyar gari da zafin rana ba. Na goya bai san nisan tafiyar gari da zafin rana ba. Ku daina duban girman marage ba zai yi wanki karfi ba. Mu je kada idamarwa dan ba kai ya karkon kifi ba. Sadaukin maza bajaman zaki Josi za ake kiran ka Muhammad. Sidi bage sarkin lafiya ba dai mutun shi ma komai ba. To kyala karnuka sai haushi yanda rabbi ya so za ai. Rai da lafiya daga Allah wa zai hana ka kai numfashi. Wanda bai zaton za kai da yau gashi shekara har Muhammad Sidi bage sarkin lafiya mai duban daraja. Ku aje maganar sarauta tai girma a koko iko ne. Idan aka ce Muhammad ya zama dole mu girmama shi ko dan darajar sunan da ya ciya. Sarki ka gama lahiya alƙarar ko da zurfin sani. Babban shugaba malami mai nasara cikar haziki. Maso jama'ar sa ne kamilan harshe da na ɗagawa mutum daraja ka kai aiwa. Shakurmin ka sarki ka bar makiyanka suna ta kunci. Sarkin lafiyan bare Sidi bage maza bage sasari. Allah ƙara daɗa maka lahiya Sidi bage sa. Na goya bai san nisan tafiyar gari da zafin rana ba. Na goya bai san nisan tafiyar gari da zafin rana ba. Ku daina duban girman marage ba zai yi wanki karfi ba. Mu je kada idamarwa dan ba kai ya karkon kifi ba. Sadaukin maza bajaman zaki Josi za ake kiran ka Muhammad. Sidi bage sarkin lafiya ba dai mutun shi ma komai ba. To kyala karnuka sai haushi yanda rabbi ya so za ai. Rai da lafiya daga Allah wa zai hana ka kai numfashi. Wanda bai zaton za kai da yau gashi shekara har Muhammad Sidi bage sarkin lafiya mai duban ana goya bai san nisan tafiyar gari da zafin rana ba. Na goya bai san nisan tafiyar gari da zafin rana ba. Ku daina duban girman marage ba zai yi wanki karfi ba. Mu je kada idamarwa dan ba kai ya karkon kifi ba. Sadaukin maza bajaman zaki Josi za ake kiran ka Muhammad. Sidi bage sarkin lafiya ba dai mutun shi ma komai ba. To kyala karnuka sai haushi yanda rabbi ya so za ai. Rai da lafiya daga Allah wa zai hana ka kai numfashi. Wanda bai zaton za kai da yau gashi shekara har Muhammad Sidi bage sarkin lafiya mai duban daraja. Kai mai boka da malami mai tsubbu da masu tsegumi. Da za ku bari ku bar wa Allah komai haka za ya fi. Mai neman kariyar wani Allah bai daina shan wuya. Tuntuna an gama yin rubutu abinda ilahu ya so ya idan har na sauka gidan sarki. Ciyarwa da sha ko ɗawainiya me ba mutum kan mu tambaya. Ku ce a dangarin lafiya Ibrahim mun yi ma godiya. In dai lamari na sarki ya taso yana kashe nashi bai damuwa. Akan sarki yana iya mallaka dukkan dukiya ta yi. Malam in har maganar ado za ka tunda ka suna ne kawai za ka sanya zarce sanin fadarka. Kwarai kuwa ko da ka jin
tafiyar gari da zafin rana ba. Ku daina duban girman marage ba zai yi wanki karfi ba. Mu je kada mai damarwa dan ba kai ya karkon kifi ba. Sadaukin maza bajaman zaki wasu za ke kiran ka Muhammad. Sidi ba ga sarkin lafiya ba dai mutun shi ma komai ba. To kyala karnuka sai haushi yanda rabiyar so za ai. Rai da lafiya daga Allah wa zai hana ka kai numfashi. Wanda bai zaton za kai da yau gashi shekara har Muhammad Sidi ba ga sarkin lafiya. Ana goya bai san nisan tafiyar gari da zafin rana ba. Na goya bai san nisan tafiyar gari da zafin rana ba. Ku daina duban girman marage ba zai yi wanki karfi ba. Mu je kada mai damarwa dan ba kai ya karkon kifi ba. Sadaukin maza bajaman zaki wasu za ke kiran ka Muhammad. Sidi ba ga sarkin lafiya ba dai mutun shi ma komai ba. To kyala karnuka sai haushi yanda rabiyar so za ai. Rai da lafiya daga Allah wa zai hana ka kai numfashi. Wanda bai zaton za kai da yau gashi shekara har